biggest producer on the beats. An ɗaura auren Usman ya zama angon Imranatu sai ku yi zama na lumana. An ɗaura auren Usman ya zama angon Imranatu sai ku yi zama na lumana. An ɗaura auren Usman ya zama angon Imranatu sai ku yi zama na lumana. A dukkanin lamarana Allah kai nake sawa a fari, kake da ikon ka juya sharri na take ya zama alkhairi. Roƙon da nake ko an yi min rabbana kare yayi tasiri, ka haɗa ni da dukkanin masoya makara da muke juna. An ɗaura auren Usman ya zama angon Imranatu sai ku yi zama na lumana. Hawa amarya na zo gare ku sai ku saurara ku ji ni, ku rike junan kwamana tun da dai kun haye tsauni. Alkawari ya kulli gare ku kun sama gauta cikin tunani, Allah ya yarda a yanzu cikin gidan ku nan za ku zauna. An ɗaura auren Usman ya zama angon Imranatu sai ku yi zama na lumana. Na riko guzuri na nasiha wadda zan yi wata gare ku, zaman aure dan hakuri ne dan Allah kar haji kanku, ko daren ku ne ya ɓaci sai ku zauna a tsakaninku, ku yi wa maslahar ku dara in kwantuna a cikin wake na. An ɗaura auren Usman ya zama angon Imranatu sai ku yi zama na lumana. Lallai Usman kayo dacen amarya mun maka barka, yau an ɗauro auren ku nauyin ta Imranatu ka ɗauka, lafiyar ta da ci da sha har tufatarwa yana kanka, ka kula da amaryar ka Usman kar ka sa ranta ya gona. An ɗaura auren Usman ya zama angon Imranatu sai ku yi zama na lumana. Usman na ji yan uwa har jama'a suna ta yabanka, tarbiyar ka ta samo asali ne tun daga tushenka, ba ka yin fushi ko zagi ne halinka ba na shakka, shi sa duk cikin samari Imranatu kai ta nuna. An ɗaura auren Usman ya zama angon Imranatu sai ku yi zama na lumana. Imranatu na ja dukkan nahiya ana ta yabanki, kina biyayya a gurin manya tarbiya mai kyau aka baki, baki da kyau ta makar angonki cikin gidansa zaki girki, kiwa binciki ba sha baki hakan sai kara muku kauna. An ɗaura auren Usman ya zama angon Imranatu sai ku yi zama na lumana. An ɗaura auren Usman ya zama angon Imranatu sai ku yi zama na lumana. Dangin ango zan fara sawa dukansu suna yin murna, baba Abubakar da mama Zainab Allah ya ji kanku da rahama, ya kai haske kaburin ku dan isar manzo na mai girma, kuma Talatu da baba na Sokoto baba Suleiman sun yi murna. An ɗaura auren Usman ya zama angon Imranatu sai ku yi zama na lumana. Yanzu sai yayyan ango wanda dukansu suna yin murna, yaya Sunusi yaya Usaini yaya Bahari yayo murna, anta Hadiza anti Sadiya anti Mariya tayo murna, sai kannan ango wanda su ma suna yin murna. An ɗaura auren Usman ya zama angon Imranatu sai ku yi zama na lumana. Nafisa Siddiqa har da ummi na gano ta tana yin murna, abba mai madari Abdulrazak abbar ramma yayi murna, Aminu ake sai Ali rabbana yayi masa rahama, sai Suleiman na gaida ka kai ka dau nauyin wakar nan. An ɗaura auren Usman ya zama angon Imranatu sai ku yi zama na lumana. Allahu ya kare ka Suleiman dan manzo mai maka, kana da kokari sosai Allahu ya shige lamarinka, mubaraka har da har su dukkanin ku na sakwawa ka, abokanin Suleiman Rabi'u magaji zagi sun yi murna. An ɗaura auren Usman ya zama angon Imranatu sai ku yi zama na lumana. Kasubu Bello har da Salisu dukkaninsu suna yin murna, abokanan ango Shamsu Bici har Aminu Gumal yayi murna, baban yaya da
sunusu sise su ma suna yin murna jiba makwa Usman bitti sai billahi yana yin murna Auren Usman ya zama angon Imranatu sai ku yau zama na lamana. Nazifi dan na ada daga ta bashir mai lemo yayi murna Nazira awwal mai kalan zir dukkaninsu suna yin murna dangin amarya sunayensu ne ni a yanzu zana Baba Usman mamar kayya mama Siddiqa sun yi murna Auren Usman ya zama angon Imranatu sai ku yau zama na lamana. Mama Zainab mama Hajjara mama Asiya ta yi murna Mama Ummi saurayayyen amarya su zana Yaya Abubakar yaya Mustapha na kan kuna yin murna Yaya Okashatu yaya Ahmad kuma kuna yin murna Auren Usman ya zama angon Imranatu sai ku yau zama na lamana. Kanin amarya Yasir Amir Umar Anwar yayo murna Khadija Hafsat Safiya Humaira Maryam Fatima ta yi murna Bilkisu Firdausi har Farisa mata na yin murna Kawayen na amarya Hindatu Ummi Naja'at Amina Auren Usman ya zama angon Imranatu sai ku yau zama na lamana. Hajiya Aisha mai jidda Shema Uma tana yin murna na sai ba Yasira Izzatu dukkaninsu suna yin murna Auren Usman ya zama angon Imranatu sai ku yau zama na lamana. Duka dangi na yin fatan alkhairi suna yin murna wanda bai ji sunan sabbadan Allah karansa ya gona ango amarya zan koma ni da ku a yanzu sai wata rana Allah ya haɗe kan ku Prince Al-Amin shine sunana